Lafiya mai gida, ɗan sarki mai taron kuɗi, mai motar hawa ga gida alfarma an Fatima. Lafiya mai gida, ɗan sarki mai taron kuɗi, mai motocin hawa ga gida alfarma an Fatima. Lafiya mai gida, ɗan sarki mai taron kuɗi, mai motocin hawa ga gida alfarma an Fatima. A bangare a faɗa ɗan sarki ga muje mai gida. Taron mota ya fito, taron dukiya ya fito, taron gidaje ya fito, akwai mai gida. Ɗan sarki ka wuce wasa ta kunka daidai akwai ma. Jirin sarauta mai takalman karfe kake kowa ka taka sai da damu. Ba mai sarautar albar daga kamai mai gida alƙabba ɗan sarki je kan sarki. Kai kuma fara ga zaki nan mai fasa taro dan sarkin nan masu sarautar afirkan nan wanda ake zance dan nan ne ko ta ina ya bauta abba ka ji al'umma na ta yaban shi Allah ya bashi dan kwarai mai halin kirki abba ne da ba mamaki an